Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Wa gari ya waya, kashi na 16 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Kwanaki uku kawai aka yi amma ta kuma kira na ta ce min ya kamata a dafa mini kaza in ci ko kuma 'yan shila, kai har da jitibi aka dafa min wai duk in ci kafin zuwan Tahir. Dogon bil ta min na ce yanzu ba ni da kuɗi ta bari tukun. Ta ce ai ba zan bada wani abu ba ne, saura kuma a hankali sai in bada. Na ce ta dai bari in samu. Mata fa ta matsa mini. Ranar da Tahir ya zo muna ɗaki sai ga yarta ta turo kirana. Gabaki ɗaya jikina ya ɗauki rawa, ina ganin kamar Tahir zai gane abin da ake yi. Ban motsa ba har sai da ya ce ki tashi ki je mana, kin zauna kina wani rawar jiki. Sumi na miƙe na fice. Da isa ta wani zobe ta miƙo min, in ki saka a hannunki. Kin san tsafi? To wannan zoben aikinsa kamar tsafi yake. A zuciyata ne a'uzu billah, ina neman tsari da tsafi. Ki saka shi da duk niyyar da kike so, za ki sha mamaki. 5,000 ne kuɗinsa kacal amma aikinsa sai ta kwafa. Mika mata ne na ce ba ni da kuɗi amma. Ta ki ta karba ta ce ki je da shi ki gwada amfani da shi ki ga yanda zai riƙa juya miki. Zai rika juya miki bakin aljihunsa. Mijinki fa ba ƙaramin mai kuɗi ba ne, yana da kuɗinsa. Ƙara miƙa mata ne duk kuma yadda ta so tilasta ni in karɓa zillewa ne. Aikowar da aka yi Tahir na kira na ta cece ni. Na ajiye mata a hannun kujera na fito na barta a cikin takaici. Jikina ne ya soma rawa, hanko Tahir daga nesa yana kallon kofar amma. Da alama fitowa ta yake tsayuwar jira. Ransa a haɗe, hannuwansa runguma a kirjinsa na wuce shi, kaina a ƙasa. Ina shiga shi ma ya shigo. Me ya tsakaninki da amma? Ya jewo min tambaya a bazata. Ba komai, ne ƙarfin halin bashi amsa. To koma dai meye, ba na son kowace hulɗa ta haɗa ku. Bayan ta gaisuwa jaje da ta taya murna. Kai na ɗaga mushi. In kuma wani abu ya biyo baya wallahi sai na yi mummunan saɓa miki. A ranar da ban gane kansa ba. Ɗaure min fuska ya sai washe gari na same shi na bashi haƙuri. Kwanan shi 4 da komawa maman Ummi ta haihu. Ya mace ta samu a wurin zaman jegon ne na ji matan gidan suna hirar zoben amma. A nan har na ji kuɗin da take saida shi naira 1,000, ni kuma ta ce min 5,000. Sai na ƙara nisanta kaina da duk wata mu'amala da za ta haɗa mu ni da ita. Kayan maman Ummi na wanke mata a laundry, ina shanya kayan a iya. Na ga amma ta yi rakiyar bakuwa. Zuwa na inda suke tsaye bai sa ta canja hirar da suke ba. Matansa na Kaduna, ta biyun a Abuja take. Ta farkon kuma ai Halima ce, tana nan gidansu mai waina. Matar ta gyaɗa kai, ƙwarai na santa, sai wadda ya auro kwanan nan ya ajiye a gidan nan. Amma matan da suka amsa mata suna birni, ita kuma tana nan. Ai mai aiki ya samo wa uwarsa. Daidai nan muka haɗa ido da ita, wani kallon banza ta min na wuce su zuwa ɗakina. Rasa abin da ke min daɗi ne. Har ji na riƙa yi kamar zazzaɓi yana neman rufe ni. Dare na yi zazzaɓin ya bakunce ni sai asuba ya sauka. Tun daga ranar kuma amma da kishiyar maman Ummi Usaina suka tasa ni da neman fitina, ina kauce musu. Ko da Tahir ya zo ya min complaint ɗin zafin jikina da daddare na ce lafiya ta kalau. Wata ranar Laraba na wanke kayan Hajiya ina shanya mata sai ga Usaina kamar an jeho ta. To 'yan neman gindin zama, ya za a yi ki haɗe min shanya ki shanya taki? Duba inda kayan nata suke nayi. Sam shanya ta bata je wurin su ba. Ci gaba ne da shanya ta, ban mata magana ba. Gabana ta zo tana girgiza jiki. Ta ce ni zaki mayar 'yar iska, ina miki magana kin min banza. Nan ma ban nuna na ji me take cewa ba. Kayan da na shanya ta zo ta kwashe ta zubar. Rabu matar yayan Tahir da ke wanke-wanke ta ce haba me haka zaki zubar mata da kaya? Sam hakan bai dace ba. Raina ne ya gama ɓaci, na ce wannan wani irin wulakanci ne zaki zubar min da kaya? An zubar da su ɗin ki ɗau mataki, aikin banza kawai. Waɗanda aka ɗauka mata suna birni, Kaduna, jinsin lahirar makwaɗaita. Mu kuma muna mata muna nan. Ta ranka da guda, an bar su a ƙauye suna bauta. Idona na ji ya kawo ruwa, na ce wai mene muku ne kuke min wannan cin kashin? Sai ga amma kamar an jeho ta. Yau ƙarya aka faɗa ne? Suka tare ta da Usaina suna min tijara, matan gidan suka taru. Duk kuma haƙurin da suke basu ba su samu nasarar tsaida su ba.
Na ci gaba da kwashe kayan da suka zubar min, idona na ci gaba da zubar da hawaye. Har ana rike Usaina za ta zo ta dake ni. Shirin da na je wurin ya ɗauka ne sa ni ɗago da idona ina share hawaye. Tahir ne tsaye, hannuwansa haɗe a kirjinsa, yana kallon kowa daidai ta cikin farin gilas ɗinsa. Amma ce ta fara ankara, ta soma sulalewa kafin Usaina ta bi bayanta. Na ɗauki bokiti da kayan na wuce ɗaki. A falo na zauna ƙasa ina kuka. Tahir ya shigo, kaina ya tsaya, yana tambaya ta me ya haɗa mu. Sai dai juyin duniya na ki magana. Juyawa ya fita zuwa ɓangaren Hajiya. Hankali tashe ya same ta tana sawa a kira mata 'ya'yanta. Duk da an faɗa mata ba sa kusa. Botikin kayan wankin na ɗauka na koma falon Hajiya. Na zauna na rakuɓe sai kuma kuka ya taho mini. Tahir ne ya shigo, kaina ya tsaya, yana tambaya ta me ya haɗa mu. Sai dai juyin duniya na gine magana. Juyawa ya fita zuwa ɓangaren Hajiya. Hankali tashi ya same ta tana sawa a kira mata 'ya'yanta. Duk da an ce mata ba su dawo ba, amma haka ta zauna. Can sai ga su suna shigowa. Sauran su ma duk suka shigo. Har da ƙaninta kawu Attahiru, wanda sunansa Tahir ya ce, kuma shi ne mariƙinsa don Allah bai ba shi haihuwa ba. Tare suka zo da Tahir. Shi Tahir yawa rakiya. Sai da kowa ya zauna sannan Hajiya ta kora musu abin da ya faru kamar yadda aka zo aka ba ta labari. Aka ce a kira ni da Usaina da Amma. Ni ce na iso ƙarshe, dogon hijab har ƙasa na sa, na rabe daga bakin ƙofa. Amma aka nemi ta faɗi abin da ya faru. Kama ta shiga yi, ƙarshen magana da ta gagara. Sai Usaina ita ma ɗin kama ne. Da aka zo kaina na faɗi duk yadda abin ya faru har ma da abubuwan da suke min kafin yau ɗin. Mamaki ne ya ɓarke a ɗakin, ana tambayar su dalilin su na yin haka. Yaya Magaji mai bin babban yaya duk ya fi su zafi, ya tambayi a gaban wa aka yi. Hajiya ce ta ce an ce a gaban matarsa Rabi ne. A waya ya kira ta sai ga ta. Ya tambaye ta tare da mata gargaɗin ta faɗa mishi gaskiya. Yanda na faɗa haka ta maimaita. Ran kowa a wurin ya ƙara ɓaci. Tahir dai ko tari bai yi ba. Hajiya ce ta ce to kun ji abin da ya faru. Wallahi ku ja matan ku kunne, idan hakan ta kuma faruwa ba zan lamunta ba. Babu wacce za ta farraka min kan iyali. Wannan yarinya ta wanke kayana. Kai Lawan, matarka ta taɓa wanke min kaya amma shine ta zo ta zubar min kayana? Kuma dan tana min aiki shine zai zama mata abun gori a wurin matanku? Sai ta kama kuka. Yaya Lawan ne ya miƙe ya ce ya saki Usaina ta je gida. Ɗakin aka ɗauki salallami ana mishi faɗan saurin furta kalmar saki. Yaya babba ma ya miƙe, kawu Attahiru ya tsaida shi. Amma duk da haka ya rantse sai Amma ta tafi gidansu. Daga tunda mahaifiyarsa ce a bar rainawa. Usaina da Amma suka fita kowacce tana kuka. Na yunkura suka shiga bani hakuri, na fita ɗakin na koma wurinmu. Na ƙara ɗaure kayan Hajiya na wuce na shanya. Na ɗauko botiki na ga Tahir tsaye yana kallo na. Wuce shi na yi kicin na shiga na soma girki. Sai da na gama na kawo wa Tahir inda yake zaune shiru a falo kafin na wuce na kai ma Hajiya ita da ƙannenta. Na samu suna magana shi da Hajiya. Nasiha sosai kawun ya min game da rayuwar aure da duka rayuwar ita kanta, kafin ya rufe da shi min albarka da ƙara faɗa min in ci gaba da abin da nake, abu ne mai kyau. Kar abin da waɗancan suka yi min ya sa in daina. Na yi mishi godiya na koma wurina. Wanka na wuce ne, ko da na gama shirin kwanciya ne. Tahir ya leko ganin ina kwance sai ya koma. Haka muka ƙarasa kai dare ni da shi. Baya ce min uffan, ni ma ban ce mai komai ba har zuwa lokacin kwanciya. Yanda bacci ya kasa ɗauka ta shi ma haka sai juyi yake yi yana jin tsaki. Can ne dai da ya gaji ya matso kusa da ni. Ya riƙo hannuna ya ce Ummul Khairi ki yi haƙuri. Na rasa abin ce miki bisa abin da aka yi miki. Matan 'yan uwana ne kuma albarkacin 'yan uwan na suka ci. Amma yau da wasu ne can daban suka ci zarafinki haka, da kin gane ko ke wace ce a wurina. Amma ina roƙonki ki yi haƙuri. Hawayen da suka fara zubo mini ne suka sa na kauda kaina ina share hawayen. Shi ma hannunsa ya sa ya fara share min hawaye. Ko baki haƙura ba ne? Na ce ya wuce. Ya ce Allah ya shi miki albarka. Daga haka zancen ya wuce. Na ji jikinki da zafi, gobe zan kai ki wajen likita ya duba ki. Wancan zuwan na ce mu je kika musa min. Ni lafiya ta kalau. Haka na ce mishi na koma ne kwanciya ta.
Da safe na tashi kamar ba ni ba na shiga harkokina. Rana da ta fara fitowa amma bai bar gidan ba, wanda ban ji daɗi ba. Kuma da na kalli ɓangaren abokan faɗan na sai na ji ba daɗi irin abin da ya faru ta dalilina. Ita kuwa Usaina tun daren ta wuce, da safe ma ni na shirya ma kawu abin karyawa na kai mishi ɗakin Hajiya. Haka na rana, na haka ban samu yin wanka da wuri ba sai da nayi sallah azahar. Nayi kwalliya cikin wasu riga da siket 'yan kanti. Zuwan Tahir wancan karan ya zo min da su. Rigar ta kama ni, yankakken hannu ne da ita. Gashina ana yi gobe sunan Maman Ummi. Muka ziyarci salon ni da Maman Ummi aka gyara mana. Ribon na sa na kama gashina a tsakiya. Sai duban kaina nake ta madubi, na yi ɓulɓul gabaki ɗaya, na yi wani irin kyau. Bedroom ɗin na bari na isa kitchen complex na haɗo da madara. Na taho ina sha. Tahir da ke kwance rubda ciki a tsakiyar gado yana aikinsa a laptop ya kura min ido. Tun tahowa ta. Zo nan yarinya ki faɗa min shekarunki nawa ne? Murmushi ne na zauna gefen gadon ina nuna mishi da yatsuna. 22 ya tambaye ni. Na girgiza kai na ƙara nuna mishi 21. Na ɗaga mishi kai. Ci gaba da kallo na. Yana kallon kuma kofin da nake cin abu. Janyo ni na da kusa da shi. Duk da kishin mutumin nan da ke taso min idan na tuna yanda fa ba ni ce matarsa ta farko ba, sai in ji wani irin haushi. Ya gane tunanin me nake yi a zuciyata, sai ya ce duk irin kishi na da yake ji na fi ki. So da yawa ina jin haushin wannan mijin naki da shine na farkon aurenki. Sannan kuma wani sa'in nakan jinjina sakarcinsa da ya saki mata kamar ki mai kamun kai da biyayya. To ai gashi nan yayi sakaci, ni ne na samu. Haka da muke hiranmu cikin farin ciki. Wani yammaci da yamma bana komai na kai wa Maman Ummi ziyara. A cikin hirar ne nake ce mata ni fa ban taɓa jin ƙanin Hajiya ba mai suna Tahir har sai da ya zo. Ta ce kuma shi ya riƙe mijinki, an ce tun gama firamare ɗinsa ya ɗauke shi. Halima kuma matarsa ta farko tun firamare school suke tare. Saboda yawan shakuwarsu ake ce musu mata da miji. Tun daga lokacin yake son ta, ita ma take son shi. Lokacin da suka gama secondary school aka nemi ta fitar da miji. Ta ce ita fa ba ta son kowa sai Tahir. Iyayenta suka kada suka raya amma ta dage. Shine suka aiko gidan nan. Nan ɗin kuma suka ce kwata-kwata Tahir ɗin guda nawa yake da har za a yi mishi aure. Dan shekarunsu ɗaya ne da Halima. Makaranta aikin jinya ta samu har ta kammala ta fara aiki. Suka ƙara aikowa Halima fa na jiran Tahir. Akwai makotaka da zaman tare, don haka 'yan uwan Tahir suka zaunar da shi da lallashinsa akan ya yi haƙuri ya aure ta. Lokacin ko aiki bai samu ba, yana dai zuwa kasuwa wurin harkokin marikinsa wanda yake babban malami ne. Har makarantu yake da su na Islamiyya a Kaduna da Lagos. Ana yin auren kawun ya buɗe mashi shago na sayar da sarƙa da ɗan kunnaye. Kasuwancin ya ci gaba da har ya samu aiki a matatar man fetur da ke Kaduna. Gidan kawu Attahir ya fara zama da ita kafin ya sanya mishi gida su koma. Jin ta yi shiru na ce ta biyun fa, ya aka yi ya aure ta? Wani kallo ta yi min, watanni wasu surutu ko? To ki tambayi mijinki. Maraicewa ne na ce don Allah ki faɗa min. Da zai faɗa min ai da tuni ya faɗa min. Ta ce ita kanwa abokinsa ce a Abuja suke zaune, mahaifinta mai arziki ne. Ya kai wa abokin nasa ziyara ta ganshi, shi kuma Tahir ya yaba da ita. Shine a nan aka haɗa wannan auren da ita. Da ya ɗau maganar kamar wasa, sai ga yayanta ya bugo mai waya ya ce ana fa jiran shi. Ƙarshe dai har mahaifinta sai da ya zo. Domin ita 'yar gata ce a wajen mahaifinta. Su biyu ne mahaifinsu ya haifa. Daga ita sai wanta kuma mahaifiyarsu ta rasu. Nan Tahir dai ya amince aka sha biki. Wanda an sha daru da Halima jin basu mana aiki, ita ma ta ce sai ya nemo mata aiki. A asibitin kawo take aiki yanzu haka. Basu ma Abuja take zaune sai dai ya je mata hutun ƙarshen mako. To yanzu ma na ji an ce an maida ta aiki Kaduna. Basu ma ta yi iya yin ta wajen ganin ta haihu, amma ina har yanzu ko ɓatan wata ba ta yi ba. Domin tana son haihuwa. Amma ta sha yin bari domin mahaifinta har waje sai da ya fitar da ita. Halima ce dai ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Shiru ne ina nazarin labarin da ta bani, duk da dai na san wasu kuma ban sani ba.
Aikowar da Hajiya ta kira na shine ya katse mana hira. Ni mata sallama na tafi. To masu sauraro a nan zan dakata. Sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.